gaba. Allah ka sa sahabbansa, ya rabbi sanya 'ya'yansa, ka shirafa udu nasa, sun bari ransu da dukiya don musulunci ya ci gaba. Gaisuwa gare ka annabi, labbai ka shugaba. Shehana tijaninmu da shehana tilaninmu, na sanya gausu barhamu dan fadiyo majaddadi sun isar da sako na shugaba. Salamu alaika ya nura, labbaika ya abazara, ni ladabi ka jagora, awalil abidi da shugaban duniya da lahira abin yaba. Gaisuwa gare ka annabi, labbai ka shugaba. Ba tafiya kamar tasa, babu zama irin nasa, ba magana kamar tasa, da akwa shiru yayo yana zaune ba kamar shirinsa shugaba. Angon Khadija mai Hafsat, mai Zainaba mijin Saudat, Rasulu ne mijin Aishat, Abba gurin faɗi matuka kan Hassan Husaini ta gaba. Gaisuwa gare ka annabi, labbai ka shugaba. Rasulu ni ina son ka, Umma da Abba sun bi ka, bana shiri da mai kinka, ko cikin ƙawayenmu wacce duk ba ta san ka ban san ta shugaba. Masoya ne, sun tare da ma'aiki ne, ga malamanmu nan da ɗalibai mun haɗe a sanda hata gaba. Gaisuwa gare ka annabi, labbai ka shugaba. Murna muke da mauludi, farin ciki kwa ba adadi, murna da samuwar hadi, sahura ce da rahiba muka wake manzan mu ta gaba. Ka dubi zuciyoyinmu, mata da ma mazajenmu, duk muna da buri a zuciya, ka cika mana domin shugaba. Gaisuwa gare ka annabi, labbai ka shugaba. Allah ka share kukanmu, ka yarda mu ga manzanmu, kan mutuwa ta ɗauke mu, ko a zahiri
daga sha'irai na gaba idan su ma wata kuma za mu dora da yadda za mu tsaya.